Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Boss Lady Channel. Ina farin cikin kasancewa tare da ku a yau. A cikin bidiyon mu na yau, za mu koyi yadda ake zaɓar niche. Idan kai sabon farawa ne kada ka damu zan Storytelling, yadda na faɗa muku storytelling. Gashi nan. Wa'annan short ne, bari mu zo long storytelling. Wannan storytelling ne. Network yana bada problem. Bari muku storytelling na Hausa, shi za ku fi ganewa. Network. To, ga storytelling na Hausa. Kun ga na farko muna da zuciyar aure, the heart of marriage. So, ga sunan. Daga muni zuwa kyakkyawa, wannan shi ma storytelling ne. Bari ku ga yanda misalin storytelling yake, bari mu shiga. Network. Kun ga wannan storytelling yana da 721 likes. Sa'an da suka yi Design the perfect voice for your brand with 11 laughs. wanda suka kalla mutane 95,000 ne suka kalla a cikin wata uku. Gashi nan 85,000 views a 3 months. Yana nufin mutane sun karbi labarin sosai kuma ya musu daɗi. Network. Ya kamata mu kara nemo maganin haihuwa. Na gane. Na tsani yarinyar nan ba zan taɓa santa ba a rayuwata, mummuna da ita. Please teacher, don't remove it, please. Rules are rules, no exceptions. Network. Yata, dan Allah taimaka min da kayan nan. To mama, idan kika ji wannan dan itacen, za ki fi kowa kyau a ƙauyen nan. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Ingarma, akwai wata mata ana kiranta da suna Talatu. Talatu ba ta da burin da ya wuce a ce ta samu haihuwa, amma kullum jiya yau babu haihuwa babu alamunta. A kowace rana babu hirar da take yi wa mijinta Malam Ado, sai hirar ya kamata ya yunkura ya je birni ya samo mata maganin da za su samu haihuwa. Wata rana a yayin da Talatu take gona tana yin aikin noma, sai ta ji cikinta ya hautsina. Nan take ta tsuguna ta fara kwara amai. Bayan ta gama yin aman ne, sai ta tashi ta koma gida ta kwanta. Tun daga wannan ranar Talatu bata ƙara jin kwari a jikinta ba ta iya yin aikin komai, domin ko shara ma Malam Ado mijinta ne yake yi mata. Bayan wasu 'yan watanni sai cikin Talatu ya fara yin girma, sai ta fara jin motsi a cikin. Kun ga yadda ake storytelling ba? Idan kuka fara ganin video, suka fara magana, video mai magana ya fara, sai a zo a fara nuna muku hotuna shine ake kira da storytelling. Ba da labari kenan. Ba da labari daban yake da kaman dialogue. Akwai video dialogue wanda zai kasance kaman film ne normally, wanda kowane scene mutane suna magana, amma a wannan labari ake bayarwa. Idan aka fara muku presenting din videos saboda a jawo hankalin masu kallo. Kun ga yanzu abin da ya fara jawo mana hankali muka fara kallo, idan muka koma baya menene abin da ya ja mana hankali muka fara kallo. Bari nuna muku. Malam Ado, ya kamata mu kara nemo maganin haihuwa. Kun ga video ne aka fara. Tukunnan da muka fara tafiya sai suka fara miyar da shi hoto. Ana nuna hoto kuma audio yana magana, ana ba da labari. Shi ake kira da storytelling. Kiranta da suna tashi ta koma gida ta kwanta. Tun daga wannan ranar kun ga wa'annan picture aka saka. Talatu bata ƙara jin kwari a jikinta ba ta iya yin aikin ko da kuma zumuɗin santa ga irin yarta. Kun ga gaba ɗaya nan gaba ɗaya for pictures ne. Sai Malam Ado ya ce da ita, haba Talatu, ya kike yin wannan maganar kamar ba jininki ba, da kyakkyawa da mummuna duka. Kun ga na nuna muku yadda ake storytelling kenan. Haka ake storytelling. Ba wai gaba ɗaya video ake yi ba. Idan aka fara da video, idan labari yawa mutane daɗi, sai a fara saka pictures ana bayani, saboda dama ai ba dialogue bane, ba kaman film bane, ba da labari ne. Kuma in gaya muku, ba da labarin nan yana blowing sosai a YouTube. Kun ga wannan indon ƙauye, yan biyu, gashi nan dai. Bari mu fita mu je kama health.
health. Mu je niche din health. Gashi na muna da videos da dama anan na health. Muna da shi. Gashi nan kala-kala amma ni yauwa kun gani? Kun gani ko? Ni gaskiya da shike yauwa bari mu ga wannan bidiyon. Ba shi ba. Kuma abin da nake so in nuna muku a health yanda shi ake bidiyon shi. Bari in nuna muku na Hausa in muku bayani yadda za ku gane. Sorry na Turanci. Yauwa. Kun ga su health? To mu a Hausa an kasa kawo wanda zai yi irin bidiyon da waɗanda suke Turanci suke yin nasu bidiyon health din da Hausa. Mu kuma gaskiya ba a yi sai na Turanci ake kun fahimci abin da nake gane. Da na shiga na Hausa ban ga abin da nake so in nuna muku ba. Kamar misali abin da nake so na nuna muku yana nan kamar haka. Kun ga an nuna dai mutum ya sha shayi ko? Mutum ya sha shayi anan. Da ya sha shayi ga kayan cikinsa gaba ɗaya ana nunawa ko? So nan kuma gashi mutum na shan watermelon. Kun ga abin da ke faruwa a cikinsa da yake shan watermelon ɗin? Sai wannan large intestine ke inda yake function. Kun gane? Irin video haka shine na health. Irin wa'annan video shine na health. So mafi yawanci a Hausa gaskiya ba mu da shi. Kamar wannan. Top 10 gut healing foods to improve digestion and reduce bloating. Kefir, yogurt, sauerkraut, kimchi, bone broth, ginger, bananas, chia seeds, aloe vera juice. Kunga? Wannan video ne akan abinda ayaba ke mana a cikin mu. Abinda ayaba ke yi a cikin mu shine wannan. Kunga? To a Hausa ba mu da video health kamar haka gaskiya. To duk wannan AI ne. Kun fahimta? Shine health video. Ina da fatan kun gane bayani na akan wa'annan abubuwan da muka yi magana akai. To bari mu duba muku video akan Islamic kamar niche na musulunci. Islamic videos. Kun ga? Akwai videos na musulunci kamar haka kuma suna da views kamar yadda na gaya muku in dai abu ne akan addini za ku ga yana da views. In kun duba kasan bidiyon nan ku ga nan 1 year ago shekara ɗaya da wuce kai posting tana da mutanen da suka kalla miliyan 111 suka kalla. Wannan mutane miliyan 41 suka kalla shekara ɗaya da ya wuce. Wannan bidiyon miliyan 22 shekara ɗaya da ya wuce. Wannan miliyan 8. To kun ga na gaya muku bidiyon addini za ku ga yana da views da yawa sosai yana da views sosai. So akwai abin da nake so in nuna muku musamman short in za ka haɗa short duk ba shi da wahala. There will be no 6 things in paradise. Number 1, there will be no death in paradise. Number 2, no one will be able to sleep in paradise. Number 3, no one quarrel with anyone in paradise. Number 4, no Baytul Khala will be opened in paradise. This means that whatever a person eats will be digested automatically. Number 5, no one will grow a beard in paradise. Number 6, no one will grow old in paradise. Every person will remain young in paradise. Subhanallah. To kunga Islamic videos kenan. Kun ga wannan? Kawai dai za ka tambayi AI ne haɗa maka foton gida sai ka ce abubuwa guda 6 da yake haramun a ajiye a gida. Kun ga number 1 suka sa bidiyon kare babu kyau a ajiye kare a gida. Sai aka zo ka nuna su pictures. To gashi nan na 3 kwanakan da ba a wanke ba a so a ajiye shi a gida. Haramun ne a musulunci. Kun gane? Abu ire-iren haka shine videos din musulunci. Sai kuma tarihin kun ga wannan tarihin annabi Adam ne, Hazrat Adam alaihi salam
wata 9 da ya wuce aka yi bidiyon nan, kuma yana da mutane miliyan 7 ne suka kalli bidiyon nan. Kun fahimta?